ka kai mana ce ɗauko mana ƙara bagar da mana a kusa. Aiye ga Yarima zaɓaɓɓen sannata. Kawai mu taɓe ba, da ruwa ce ba za su shirya ba, da aiki ai ba zai kasala ba. Mu taɓa tun daga Yariman nan, ku juya tun daga Shatiman nan, ku miƙe tun daga Yariman nan, ku dara tun daga Shatiman nan, kai ku zauna tun daga Yariman nan. Zami magana a canza. Lokacin tafiya yayi wanda mun ka jira ya zo. Bana sai Yarima Shatima da gaban tafiya gwarzo. Kaduna tsakiya ya sanata dan ba za mu ga shirme ba. Lokacin tafiya yayi wanda mun ka jira ya zo. Yarima Shatima zaben al'ummar bakar da mashiryayye. Kaduna tsakiya kai sanata ba za ka bar ma hoke ba. Da fari za na kira Allah wanda shi kai wa kowa. Kaduna ta tsakiya sanata. Domin darajar manzan Allah, Allah ka kare yi mun baiwa. Yarima za mu yi ba wani ba. Tallan na kirki na ɗauko Yarima ya zama son kowa. Raba gardan mu muna fata. Baya goya marayu ne Yarima baya gudun kowa. Kaduna ta tsakiya sanata. Aikin mu za ya karbawa ya zo ya kara hasabtawa. Yarima za mu yi ba wani ba. Yarima zaɓin alkairi jirgin fito na talaka. Lokacin tafiya yayi wanda mun ka jira ya zo. Yarima Shatima zaɓin al'ummar bakar da mashiryayye. Kaduna tsakiya kai sanata ba za ka bar ma hoke ba. Kaduna tsakiya mun dage mun zaɓi wanda muke fata. Kaduna ta tsakiya sanata. Uban kwarai kuma gogar ma da zai yi wa diya gata. Yarima za mu yi ba wani ba. Yarima zaɓin al'umma ta ko idan sai na rata. Raba gardan mu muna fata. Inuwar ce diya Yarima na ce duk wanda ya shiga zai huta. Kaduna ta tsakiya sanata. Sanata karɓa ka canzawa muna biyar ka maza mata. Yarima za mu yi ba wani ba. Yarima canjin alkairi zai gyara inda su lalata. Lokacin tafiya yayi wanda mun ka jira ya zo. Yarima Shatima zaɓin al'ummar bakar da mashiryayye. Kaduna tsakiya kai sanata ba za ka bar ma hoke ba. Ƙuri'ar mu ce za ta yi aiki ba wai batun sabu daura ba. Kaduna ta tsakiya sanata. Yarima in ya
hutawa